Safa gani gare ki kin ce wai kin daina fim kin daina ɗaukar fim gaba ɗaya haka ne? Kike cewa kin bar sana'ar ne? Ne kawai ya zo mun na faɗe shi da na canza kala na bar sana'ar wajen wahala. Ku yan fim ba yan wahala bane ke ce yar wahala irin shigar da kike yi. Kuma ce musu ke kristanci ne saboda yadda nake rayuwa na I don't care stuff like that. So a nan arewa yadda barak yake a ciki gaskiya a cikin barak na taso so kowa na living life din shi yadda ya so just do what you want amma banza wauya sakara ba ruwa ne da kike rayuwarki kin yi rayuwarki a wani yasu barikin ko da a ce ne why not ka ja shi a jiki ka mishi faɗa ka mishi nasiha akan gobe ya kiyaye shi ma zai kiyaye saboda zai so wanda ya ƙara amma bari in gaya miki abin da baki sani ba kike manta shi wannan fim din da kika zo kina zagi din fim din shine wanda ya daga ki daga kare ki har duniya ta san ki kika kawo matsayin da kike. Yes of course fim ne ya samu mun suna but ni ban kuna directly na ce kaza. To yanzu ke cewa kike banta wannan sauƙinki wannan irin abin da take na muzanci ga musulmai da ke zaki je ke bi saboda halayyar ku daya yanzu kuna yin abu da ke da ita. Ba wai kyauta ta mishi definitely biyan ta kuma wani abu da suka yi su sun kasa ganewa ne the more they hate the more you succeed that's it a lokacin da suka fara wannan hating din nata